wanda zati yake fahari da shi ba dan shi ba dan da ya san ubangiji balle ya bauta masa ba dan ma'aiki ba da ba yi mana uzuri a cikin aikinmu ba ya sayyidul wuludi imamul muttaqina ka sa hannu alamar ce mana sirrin kaunar ka ta hakika muhammadin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya masoyi a bamu mu nema da an nema baya juya baya ya fi rana wajen miƙawa ya fi girgije wajen bayarwa ya fi tsauni wajen rabon baiwa sarkin sarakuna annabi muhammadu kai tawa ake bayan ka ya rasulullahi sannan ka mai cikar ɗaukaka wanda ke da ma'aiki ya haye wanda bai da ma'aiki bai da ubangida wanda bai san manzon Allah ba bai san komai ba wanda bai ga ma'aiki ba bai yi kallo ba muhammadin rasulullahi annabi kowa ya zo ya ci arzikinka ya ci alfarmarka ba abin da halitta za ta samu face ya biyo ta hannunka inna Allah huwa al-mu'ti wa anta al-qasim ya rasulullah ashe kowa ya ci arzikinka annabawa ma da manzanni kan su zo sai da Allah ya tara su a kanka yayi gargadi ya ja kunnen su da su yi biyayya a gare ka sannan su ma suka ci arzikinka haka nan sauran halitta wa kana Allah li azibahum wa anta fihim ba dan kai ba da jinjina Allah ya azabtar da halitta saboda wautar wasu cikinta sun manta kai ne rahamar halitta duk wata